Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka wacce muka saba kawo muku labarai game da rahotanni. A yau ma muna ɗauke da fassarar sabon taken ƙasar Nijar wadda mahukunta suka canza a watan da ya gabata. Kamar yadda za mu fassara muku wannan sabon take cikin harshen Hausa. Hakika wannan take yana da muhimmiyar ma'ana da kuma daɗi da kuma haɗin kai, musamman ma idan kuka ji shi cikin harshen Hausa. Za dai mu fara da fassara taken ne kamar haka. Fassarar taken ta fara da cewa daga kogin Nijar zuwa Tenere, daga kudu zuwa ƙarshen arewa, mazanmu da matanmu 'yan uwan juna muke ɗiya ga ƙasa guda ɗaya Nijar, waɗanda muka ginu akan manufofi iri ɗaya na samar da Nijar mai zaman lafiya, 'yanci, ƙarfi da kuma haɗin kai, na samar da Nijar mai daɗi, ƙasa irin wadda muka daɗe muna mafarkin gani. Sakamakon kishin ƙasa, mu saka jarumta da juriya da kuma dukkan halaye na gari na nagartattun magabatanmu, mayaƙa, jarumai, tsayayyu, abin alfahari. Mu ba ƙasarmu kariya ko da farashin jininmu ne. Mu maishe da Nijar ƙasa mai tambarin mutunci, ta zama misali kuma madubin Afirka mai wanzuwa. Saboda waɗannan kyawawan burika, mu tashi mu motsa zuwa gaba, motsawar aiki, motsawar fafutuka. Mu tabbata tsayayyu, jajirtattu cikin ɗaukaka tutar ƙasarmu mai albarka zuwa sararin Afirka da sauran dukkanin nahiyoyi, domin mu gina a tare wata duniya mai cike da adalci, zaman lafiya da ci gaba. Sannan domin mu maishe da Nijar abar alfahari ga nahiyar Afirka baki ɗaya. Tabbas haƙiƙa wannan take yana da muhimmiyar saƙo a cikin shi ga dukkanin wani haifaffen jamhuriyar Nijar, kuma haƙiƙa wannan saƙo na da daɗi, musamman ma yacce aka ji shi cikin harshen Hausa. Na tabbata dukkanin ɗan al'ummar jamhuriyar Nijar, muddin akwai ɗigon jinin Nijar a jikin shi, zai ji daɗin wannan take, sannan kuma zai ɗauki wani saƙo ɗaya ko biyu ko uku wanda zai alƙawanta wa kansa na ganin ya ba da gudunmawa don ganin an ciyar da jamhuriyar Nijar zuwa gaba, musamman ma wajen gaskiya da amana, kamar yadda aka saka a cikin wannan saƙo. Duk da dai an shaidi al'ummar jamhuriyar Nijar a kaf faɗin duniya, an san 'yan jamhuriyar Nijar da gaskiya da kuma amana a duk inda suke a duniya, sannan kuma an san su da ƙwazo da kuma neman na kai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya dawwamar da su a haka domin ciyar da jamhuriyar Nijar gaba. Ubangiji wannan take wanda aka canza aka sa shi cike da ma'anoni masu ma'ana a cikinsa, Ubangiji Allah ya sa ya zama sila ta ɗaukakar jamhuriyar Nijar, ya zama sila ta mutuncin Nijar a idon duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma haɗa kawunan mu, amin summa amin.